mai gadi saurari wani sako zan baka da marece Karima za ta zo ta tambaye ka cire mata na je makarantar su na kira ka in kai sauri za ta same ni can ba shakka. Karima na zo gidan ku kin ki kula ni mafarki na tabbatar shi sai kin ya bani amma na ta bayani san shoran masaki kamin abuwa ni Karima mantawa nake amma yanzu na tuna ka danga ka gani idan muka farka zan yi ma masauki. Kunai ta magiya kin kasa ta gani nai ta bibiya da fatan daga yanzu zan yi to